Tsohon shugaban Chadi Hissène Habré ya rasu ranar Talata yana da shekaru 79, a cewar ministan shari'a na Senegal Macky Sall. Mr. Habré ya rasu ne a asibiti yayin da yake zaman gidan yari a Senegal bisa aikata laifukan yaƙi a ƙasarsa da kuma lalata rayuwar 'yan adam. Dan uwa, idan kana son ka san laifukan da Hissène Habré da kuma yadda ya lalata rayuwar 'yan adam a ƙasarsa, ina baka shawara ka biyo mu cikin wannan bidiyon har ƙarshen bidiyon. Za ka ji komai dangane da wannan mutumin. Amma kafin mu wuce cikin bidiyon, ɗan uwa, ina ƙara tunatar da kai, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel mu, ka taimaka ka danna mana kalmar abone domin ka samu sababbin bidiyo, kuma za ka ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma ka taimaka ka danna mana kalmar like domin bidiyon ya ce ga sauran 'yan uwa. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. Wata kafar yada labarai ta Senegal ta ce ya rasu ne sakamakon cutar corona, kamar yadda kamfanin labarai na AFP ya ruwaito. A lokacin da ya mulki Chadi tsawon shekara 8, shugaban ya dinga murƙushe 'yan adawa, abin da ya jawo mutuwar mutum fiye da 40,000, a cewar masu bincike. A shekarar 2016 ne wata kotu ta musamman wadda ƙungiyar haɗin kan Afirka AU da Senegal suka kafa ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. An zargi Habré da aikata fyaɗe da bautarwa da kuma bayar da umarnin kisa a lokacin da yake kan mulki daga shekarar 1982 zuwa shekarar 1990, sai dai Habré ya musanta zarge-zargen. Wata hukumar bincike da aka kafa a Chadi bayan an kifar da gwamnatinsa a shekarar 1990 ta ce gwamnatin tasa ta aikata kisan da ke da alaƙa da siyasa, inda aka kashe mutum 40,000 da kuma azabtar da mutum 200,000 cikin shekaru guda 8. Shaidu sun ce an azabtar da mutane ta hanyar amfani da lantarki da ƙunar taba, sigari da kuma amfani da gas a idanunsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A shekarar 1990, 'yan tawaye suka hamɓarar da shi, inda ya nemi mafaka a Senegal. Bayan shekaru 20, kotun Chadi ta zartar masa da hukuncin kisa a bayan idonsa kan laifukan yaƙi. Lokacin da yake tsokaci game da mutuwarsa, Reed Brody, wanda ya jagoranci gangamin tabbatar da an gurfanar da tsohon shugaban, ya ce tarihi ba zai taɓa mantawa da ɗaya daga cikin masu mulkin ƙarya a duniya da suka kashe mutanensu ba. Habré ya kwace mulki ne a shekarar 1982 bayan hamɓarar da Gukunu Uwede, tsohon ɗan tawaye wanda ya lashe zaɓe. Ana ta yin hasashen cewa ya samu goyon bayan CEA a matsayin babban mai adawa da gwamnatin tsohon shugaban Libya Muammar Gaddafi. Juyin mulkinsa ya zo ne a lokacin da ake cikin yaƙi da Libya ɗan takaddamar da fili.
Habré, wanda ya samu goyon bayan Amurka da Faransa, sojojinsa sun kori dakarun Libya a shekarar 1983. Duka anan muka kawo muka ƙarshen labarin. Ina ƙara tunatar da kai ɗan uwa, idan baka danna mana kalmar abone ba, ka yi haƙuri ka danna mana kalmar abone, sannan kuma ka danna mana kalmar like domin bidiyon ya je ga sauran 'yan uwa. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mai magana Hassan daga Niger.